Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Ismi Allah anta mamallakina, marar aboki Allahu kalikina. Ka bani iko jalla a yau na zana, yabon rasulullahi uban batula maulana. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Tsare ni sharrin zuciya aya tabara, da ibilisu mai sa mutun asara, da aljanu ma har nasu ya tabara. Tsare ni sharrin su aya ilahu sarki kahar. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Anani girman kai ya ilahu sarki, gami da jin kai Allah ka bani tsarki. Anani in yi yaran gudan ma'aiki, da dinga komai a cikin duniyar nan bil haƙƙi. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Ilahu roƙo cilas na yo gare ka, ka bani ilimi in yo yabo gana ka. Ina nufin ai Mahamudu sahibinka, ka ban basira in tsara baituka kun mai Makka. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Ka ƙara tsira da aminci a gwanina, a gun ma'aiki shugaba uba ganana. Ka sanya halin ɗahe uban gidana, har ma sahabbai a saka su ya ilahi maulana. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Ya zama cilas in sanya auliya'u, a gaida tijjani ogaga auliya'u, da shehu in yasmai rijalu har nisa'u, a sada shehu usmanu ɗan azima zahra'u. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. A nan gurin dai cilas a yau na duba, na gaida malam nisan mu babu shakka, da sayyadina malam sahabi haka. Aya abuna abdullagun kana yo labbai. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Batula mama gaishe ki ni nake yi, ki karbi nura zahra'u yar nabi. A zuciyata ko za na samu sanyi, a rayuwata ko za na bi hakima na yi koyi. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. A nan nake so na tsaya da gaishe-gaishe, na faɗa kogi na yabo ga ɗan ƙuraishe. Ina nufin lawal wanda bai da ƙarshe, Muhammadi na sahibin ilahu rabbul al'arshi. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Rasulu gani a gaban ka na yi duke, ni ajizi ne na zo ka kawo ɗauki. Ka tallafe min ka kula ne ya sadiki, idan ka yi man na zarce masu bina da hayaki. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Kai ne cikakke wanda rabbana yake so, duk wanda ke son ka ilahu shi yake so. Duk makiyan ka yau shi ya zama soso, ilahu shaida tabbas Muhammadi na shi nake so. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Kamar ma'aiki Allah ba za ya yo ba, cikin halittu kam shi ya zama babba. Shi ne na farko ga halitta sai ku duba, sirrin ilahu sai rabbi ke sanin kalarai ba. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Mala'iku ma a gaban ka an kai su, Adam da Hawwa a gaban ka an kai su, sai baka zo ba sai bayan bayyanar su. A baɗini ga ka a zahirin ko ba ka baban su. Aya ma'aiki, Abinyabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Ka zo gabanin a halicci san maharkas, lahu da kalmu sun riske ɗa tabbas. Idan ka bar shi kai ne ka faɗi warwas, ku zo mu bi shi mu rabauta jama'a ayyuhan nas.
rasu. aya ma'aiki abin yabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Shi ba kamar sa ku tsaya ku yo tunani, ya ceci bayi fi duniya ku gane. Sannan kiyama shi jaddu al-Husaini, ka sani ceton kaya shafi'una mai darai. Aya ma'aiki abin yabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Mai haƙuri ne ɗahe uban batula, ku yo su'alu akan rayuwar rasula. Shi baya zagi Ahmad Abu Fadila, ina kamar ka ku fahimci wanda zance dan Allah. Aya ma'aiki abin yabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. A yakin hudu ku tuna abin da ya yi, su sa duwatsu sun jefi madani, jini jikinsa yake yi ɗahe na biyu, amma a hakan haƙuri rasulu ya yi madani. Aya ma'aiki abin yabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. A nan nake so na tsaya da baitukana, idan aka yi ma tambaya ya ɗan uwana, bayan bege ga rasulu ɗan amina, ka ce da shi ni ne nura nan ma'aiki ɗan uwana. Aya ma'aiki abin yabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Ina abokai 'yan da'ira na garu, a wallu shata akif na albashiri, nasa da rabi'u har ma ɗan isa garu, nasa da ashir da aliyu sha'iran da naziru. Aya ma'aiki abin yabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Ilahu ka ji kan babanmu ran ma'aiki, sannan ina roƙo gun karabu sarki, ka yarda yanke a madina gun sadauki, ka ƙara tsira a wurin Muhammadi na zulmulki. Aya ma'aiki abin yabona, ina da ciwon ƙaunar ka zuciyata. Aya ma'aiki abin yabo